Welcome to Saika Sadua. Yau za mu yi analysis na gold. Za mu fara karanta COT, za mu ga me commercial suke da kuma me non commercial suke. So mun ga cewa commercial suna short BSC, wannan daily contract ne. Suna short da 137788. So wannan shine position na commercial account gold. Su kuma non commercial suna kan long ne da 118121, wannan shine matsayin position nasu. So wannan shine information din da muka samu daga COT, commitment of traders report, na ainihin gold. Kuma wannan shine fundamental din da zamu aiki da shi domin yayin mu samu kokwaran technical analysis da kuma bias din da zai taimaka mana. So musamman muhimmancin su wa'annan commercials and non commercials in terms of technical analysis, wanda su wa'annan biyun su ne wa'anda suke da alhakin juya kasuwa, dan haka dole muna son mu trading tare da su. Ya za mu fara da daga gold weekly time frame analysis, wanda kuma zamu duba order flow din dika. Mun ga a baya price yayi creating wannan relative equal highs, so amma kafin nan price yazo yayi taking wannan buy side liquidity, shine ne yayi amfani da wancan mark na good a matsayin already price yayi purging, yayi taking, ko a ce yayi sweeping wannan liquidity din na buy side na retail, wanda suke tunani zasu short anan zasu long anan. So mun samu wannan breaking market structure, wanda institutional order flow yanzu zamu iya kiran shi da bearish overall institutional market institutional order flow. To anan mun ga muna da wannan relative equal loss din, wanda muna da sell side liquidity da yake zaune a kasan shi. So wannan guri ne mai kyau wanda nake expecting price yayi cigaba da dropping har izuwa gurin da zai zo yayi sweeping wannan liquidity din da yake ta area. Amma kafin sannan ta daidai wannan level din, zamu ga cewa muna da wannan old low din wanda yazo a 1723, wanda already kuma price yazo yayi taking liquidity din da ke gurin. So kamar yadda muka sani, smart money in za su delivery suna yin abin da sabanin abin da retail suke yi. So already anan retail za su dauki wannan a matsayin support, an yi breakout za su tafi da sannan su da sauransu. So ina son ga abu kamar haka, wanda at least zai kara taimaka maka wajen samun framework da za ka yi aiki da shi. So yanzu abin da nake so, ina son ga an yi mun abin da ake kira da accumulation, manipulation da distribution. Misali lokacin da aka yi taking wannan low din, zan so in ga price yayi inducing, yayi traffic retail da zasu fara sell anan guri, yayi retracing, ya koma cikin wani PDR da zai bani entry, da zan samu institutional order flow entry drill da zai kawo ni har izuwa wannan sell side liquidity ne. So wannan shine weekly outlook nawa akan gold. So idan mun dawo daily time frame, zamu ga ga wannan relative equal loss din da price already yazo yi take. Kuma a baya price yayi living wannan large sell side imbalance din, wannan CV ne. So wannan yayi attracting attention dina internal range liquidity, wanda ina expecting kafin price yazo yi take wannan old wannan draw on liquidity din da muka gani a weekly time frame, ina expecting price at least ya kara visiting wannan sell side imbalance ne, sannan mu samu drop din da zamu expect. So muna da daily time frame, kuma abinda muka gani da commitment of traders report, mun ga cewa non commercial suna kan long position ne. So mu kuma zamu so mu trade tare da non commercial yadda suke trade, haka muke so mu yi, ba za mu so mu trade against in non commercial ba, that's speculator. So a yanzu haka ina ga buy opportunity zan nema har izuwa cikin wannan sell side imbalance ne, duk da institutional order flow daga babban time frame weekly bearish ne. So amma
idan ne blending wancan fundamental da kuma abun da nake gani anan in har na samu wani abu tangible da zai bani opportunity in tafi da long har zuwa na sarsa din ba na so abun da zan so in gani kenan for now. So for our time frame kamar da muke gani zamu ga cewa wannan shine wannan level din nawa na daily time frame, wannan large sell side imbalance na daily time frame, wanda kuma anan ma muna ga yadda muke samu another large sell side imbalance a 4 hour. So ga abinda muke nake expecting already nan mun ga the price ya consolidating for a while, sannan kuma muka samu wannan breakout daga cikin consolidation wanda already retail zasu consider shi a matsayin breakout. So wannan shine abin da smart money suke zo su gani, accumulation, manipulation and then distribution. So yanzu zamu so zan so in ga price yayi rallying ya shigo cikin nan wannan daily sell side imbalance, sannan mu samu distribution din da nan zai zama accumulation, wannan manipulation lokacin da price ya complete wannan, so sai mu samu distribution a cikin nan. So wannan shine 4 hour outlook da nake da shi akan gold. Kuma kar mu manta anan bacin price yayi breaking ya fita daga cikin wannan consolidation, mun ga yadda price ya dawo ya clear wannan sell side liquidity din da ke gurin nan. So coming down to 1 hour time frame zamu ga ga wannan level din na 4 hour, wannan hold din da aka yi take liquidity din, wanda kuma anan mun ga price ya fara ba mu willingness tun da yayi rejecting a cikin wannan pair value gap din na 1 hour. Ya fara ba mu willingness bacin yayi breaking wannan market structure, anan ya fara ba mu willingness cewa zai yi abin da muke expecting ya ci gaba da bayi har zuwa nan sell side imbalance. So daga nan ni abin da zan ringa neman buy opportunity ne, zan yi blending da buy opportunity na da kuma abin da muke kira da kill zones da kuma order confluences, da in suka tabbata zamu nemi buy opportunity har zuwa can point of interest din mu a babban time frame. So wannan shine analysis na gold. Ina fatan kun samu wannan analysis din useful, an karu da ko abu ɗaya ne ko biyu, Allah ya taimake mu baki ɗaya.